idan watan ramadan ya kama a kowane wata, a kowane sati, a kowace rana, sabon Allah ne, kuma in kai zai iya zama sanadiyar halakarka. Amma idan watan ramadan ya kama, annabi ya ce akwai shela na musamman, duk wani mai aikata laifi Allah zai ce a sanar da shi ya shiga ruwan hankalinsa. Duk wani mai aikata laifi Allah zai ce a sanar da shi ya shiga ruwan hankalinsa, ya kiyayi saba ma Allah. Ya bagiya sharri aksid, ya kai mai neman aikata sharri ka tsaya ka taka ma kanka birki. To idan mutum ya ƙi ji a watan ramadan zai ci gaba da aikata abubuwan da yake aikatawa na saba ma Allah, to lalacewa zai. ‘Yan uwa masu albarka, idan ramadan ya shigo, a iya alkairan da Allah ya tara a watan ramadan na gafara, na rahama, karɓan tuba, ‘yan tabayi, dukkan waɗannan alkhairi aka ce mutum bai dace ba ga su lailatul qadari, to annabi ya ce dama ba shi da rabo ne. walillahi utaqa'u minan nari, Allah yana da waɗanda yake yantawa daga wuta, wa zalika fi kulli laila, kowane dare na ramadan, har daren ƙarshe da za a yi bankwana da ramadan, duk dare sai an ware waɗansu dubban bayi an yanta su daga wuta. To aka ce duk wannan rahamar mutum bai riske ta ba, to na daga cikin abin da zai sa ka gagara shiga ƙarƙashin yanta wannan da samun rahaman nan shine ci gaba da saba ma Allah a lokacin da ake wannan rabo. Jama'a mun fahimta? An ce za a kule kofan wuta, an ce za a bude kofan aljanna. Ai ana nuna maka wani lokaci ne da za a yi alkhairi wa bayin Allah.